ko akalla in ce daga 2019 zuwa jiya, mu dai abin da muka sani, abin da yake public domain shine wato a gurin 'yan kwankwasiya da abba gida da kowa da kowa, wa'annan mutane da na lissafa a bayan mutane ne wanda ake sawara su da wasu abubuwa na rashin kyautawa. Misali, tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ana zargin shi da abubuwa kala-kala. Zargunan nan sun sha fitowa masu faɗe su. Misali, a ce ya yi sata, ko a ce ya yi cuta, ko a ce ya kwashe dukiyar jihar Kano, ko a ce makiya jihar Kano ne, ko a ce ya yi amfani da iyalinsa ya yi kaza, ko matarsa ta yi kaza da sauran abubuwa. Kuma ni da kaina akwai abubuwan da na sani. Misali, na san na je kotu akan kisa-kisai da suka shafi tsohon gwamnan jihar Kano su 22 wanda suka shafi jama'a. Misali, na kai kara akan abin da ya shafi gine-gine da ake so a yi akan Katsina Road, an zo an yi corner shop akan titi, an kange gidan jama'a, abin ba ma tsari. Na je akan kantin Kwari inda ake so a zo a gine-gine akan titina, an zamu tuna yanda aka ringa wato abubuwa na waka cika tashi da shaguna a kantin Kwari, da abubuwan da aka ringa a irin su Madobi, gonakin mutane aka karbe su ba su girman gaske, aka zo aka yi estate kuma jama'a mutanen ba a ba su wani diya ba wadda dace, ko an shi kayan mutum a ƙara ba wani private to private conversion of public property misali, ko kuma public private ma a ɗauki abin gwamnati a ba mutane, sai da makarantu, makabartu da abubuwa suka shafi 'yan adaidaita sahu, abin da aka ringa yi da suna wahalhalu, ɗora musu haraji kala-kala, abin da ya shafi 'yan kwari, ƙaƙaba musu kuɗaɗe wanda ba sa kan doka, abin da ya shafi 'yan kaso Holborn, ruguje musu abin nan da ɗebe roduna. Duk wannan abubuwan fa a gwamnatin Ganduje aka yi su. Mun je kotu mun yi kamar za mu mutu. Da aka zo za a yi zaɓe, wannan ya sa mana shiga ni zaɓen wato da ya wuce na goyi bayan abba gida domin ina ganin ba zan ta zuwa kotu kullum akan abin da waya kawai gwamna zai ko wani mutum ya ce a yi adalci shikenan abin ya wuce ba. Muka shiga muka yi ta wannan abubuwan, aka kusa ba abin da kwana na 7 ba na gida a zaɓen abba gida. Not necessarily because abba gida is somebody I know, but ina son harkar Ganduje da abubuwan da suka yi su tafi su bakkan. Mun sha wahala ba ƴan kankanuwa ba. Da daddare muka ringa yawo, da Hilux na ringa yawo a garin nan, ba hatsarin da mu shiga ba. Irin su Dr. Muhammad Momen kusan gora ma ya dauka aka ringa kare da shi a can wuraren zawa ciki ne ko ina ne. Ba abin da ba a shiga ba na tashin hankali da zaɓe da jama'a. Wasu masu rasa rayukansu akan ana so abba gida sai ya zama, su kuma su bangaren Ganduje suna cewa ba zai zama ba. Aka yi abubuwa na fashe-fashe a Dala, kowa ya tuna abin da ya faru da sauransu. Su Abdullahi Abbas an ce sun yi sabo, sun ce ko da tsiya da wannan ake yin campaign. An ce mutanen nan ba su iya ba su da kirki, ba su da kaza. Me yasa yanzu za a zo a ringa rungumar juna da su sun zama abin nan ana wasa ana dariya? Ganduje fa neman shi ake yi a kotuna wurin guda biyu, an ce mai yazo ya ki zuwa. Kamata ya ce an bada warrant ma ne, ana neman ko warrant ko na ba da yazo jiya da bai abin nan ba, sai a kama shi a ce a kai shi kotu a ce gashi nan mutumin da ake zargin shi a kes kaza na handama, gashi nan ya shigo kotu, gashi nan an kama shi. Amma sai gashi a gidan gwamnati ga 'yan sanda, ga jami'an tsaro, ga komai kamar wasan kwaikwayo. A ɗaga hannu a ce shi kenan talakawa da suka rasa rayukansu, aka yi ta gaba tsakanin 'yan uwa, aka yi duk abin da aka yi shi kenan kawai an koma jam'iyya ɗaya kenan. To ni ba zan ce komai ba yanzu, amma dai ina kira ga talakawa farko, sannan kuma ina kira ga shugabanni. Talakawa shine ku bude idan kun dai gani abubuwan da suke faruwa a wannan kasar da yadda shugabanni suka dauke mu san me ya kamata mu yi. Kasar nan ba mu da inda ya wuce ta. Idan baka yi magana ba ko kakin abin da ya dace da kanka zaka gani a cikin wato ruwan shanka. Sannan su kuma shugabanni, musamman gwamnan Kano abba gida har yanzu ni wallahi bai mun wani laifi babba ba, amma damuwa ta shine akwai wajibci har yanzu akan zargunan da ake da su akan mutanen da aka ganin cewa ba su kyauta ba, ko sun saci kuɗin al'umma, ko sun yi kaza kamar yadda aka ta yin campaign. To wajibi ne mutanen nan har yanzu a je a bibiye su, a karɓo haƙoƙin al'umma da aka ce sun yi. An ce makiya Kano ne sun yi kaza, ya kamata lallai har yanzu bai kamata dan an koma jam'iyya ɗaya ya zama wannan abu ya wuce ba.